nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska kabarin saka mai rama. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska kabarin saka mai rama. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah kai salatin kaga annabin kada mabi sallah mai tsawon da kace mu so shi ya zarce farilla dan ya zarsaka gafarta wa mahaifin mu tabara. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifin mu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama. Kullu nafsin za'iqatul maut ga dukkan mai remin rashi na mahaifinmu ranar fa mun kokare babanmu ya tafi kenan fa babu dawowa dai Allah ya yi masa makwanci a cikin gidan aljanna. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama. Mutuwa riga babu wanda zai iya cirewa da lokaci ai fa za ka wuce babu tsayawa. Baban ma 8 ga watan biyu ne yayi wucewa shekara ta 2016 litinin ba shakka. Mahaifinmu mun kwana lafiya babu wani ciwo ma domin kwarana ta lahadi kasuwa ya je ma da yamma ya dawo har wasu sun gaggai sama muka yi da ranar lafiya da shi ba shakka. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama. As-salati ya tashi masallaci yayi sallar sa domin ku ai da raro wasu ma sun gaggaisa gari ya waye zahiri babu ciwo jikinsa ita mutuwa riga babu wanda zai cirewa. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama. Da safiyar ranar litinin yana kan karyawa duk abincin da ya ci a tage gurin ya mayarwa. Kugonmu ta fito ɗakinsa tana yin kokawa tana faɗin mai gida babu lafiya ba shakka. Aka ce gani in kira yayana a gidansa ina zuwa na tare da shi ya fito a gidansa na ce da shi babanmu ba lafiya a jikinsa ya ce da ni babanmu na ce kware ba shakka. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama. Da na shigo gidan sai na ga jama'a sun yi shigowa sai na ga yayi na mata wasu sun yi isowa wasu sun dafa kai a gidan wasu suna kokawa na ji an ce wai babanmu ya cika ba shakka. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama. Da na ji hakan sai zuciyata ta kama bugawa babanmu ya yi wucewa zuciya take ta cewa gidanmu an rudewa kowa yana kokawa ana faɗin kuya guri mutuwa bai san kuka. Dama a matarsa guda ɗaya ne kawai take nan guda ukun sun tafiya a gidan dan ba sana domin kwana bukukuwa a can ne suka kwana aka dauko sababar suka shigo suna ta kuka. Kullu nafsin za'iqatul maut mai rema mace ne mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato rabu gaji kansa ta haska gabarin saka mai rama.
a misalin karfe 10 ne aka yi masa sallah, jama'a sun hada sosai ba sai mu yi hamdallah. Aka ɗauke shi aka wuce wasu na faman kwalla, an rufe sa cikin kabarinsa aka yi masa du'a'i. Linan sun zalikatul mautu mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska kabarinsa ka mai rama. Aka dawo gidanmu an cika da kofar gida ne, cikin gida da waje ana ta yi masa du'a'i ne, yalawa haska masa kabarinsa ya yi duhu ne, ka da shi da annabi laifukansa dukka ka yaye. Baba ya bar matansa huɗu iyayenmu kenan, muku wa yaransa misalin 23 kenan, maza guda 10 fa mata ko 13 kenan, dukanmu mu yi masa addu'a rabu ya yi masa rama. Kullu nafsin zalikatul maut mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska kabarinsa ka mai rama. Zan faɗo sunayen yaransa da kanmu kenan, a maza Malam Musa shine na ɗaya kenan, sannan akwai Alhaji Sulaiman na 2 kenan, sannan akwai Malam Yunusa kuma na 3 kenan. Linan sun zalikatul maut mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska kabarinsa ka mai rama. Sannan akwai Malam Hassan shine na 4 kenan, sannan akwai Aliyu kuma shine na 5 kenan, sannan akwai Jibrin kuma shine na 6 kenan, sannan akwai Abba Kadini ne na 7 kenan. Sannan akwai Ibrahim shine na 8 kenan, sannan Ahmadu Rufa'i shine na 9 kenan, sannan akwai Hassan Karami shine na 10 kenan, sannan a mata da Talatuwa na 11 kenan. Linan sun zalikatul maut mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska kabarinsa ka mai rama. Sannan akwai Zulaiyatu ita ma 12 kenan, sannan akwai Safara'u ita ma 13 kenan, sannan akwai Faridatu ita ma 14 kenan, sannan akwai Lariyatu ita ma 15 kenan. Kullu nafsin zalikatul maut mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska kabarinsa ka mai rama. Sannan akwai Wulairatu ita ma 16 kenan, sannan akwai Zinatu ita ma 17 kenan, sannan akwai Hajiya ma ita ma 18 kenan, sannan akwai Fadimatu ita ma 19 kenan. Sannan akwai Rakiyatu ita ma 20 kenan, sannan akwai Sa'adatu 21 kenan, sannan akwai Mariyatu 22 kenan, sannan akwai Jamilatu 23 kenan. Linan sun zalikatul maut mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska kabarinsa ka mai rama. Garuruwa da yawa duk sun zo ta'aziyar nan, mutan gidan Gago Maliki sun zo ta'aziyya, gidan Makeri gidan Dan Kiri sun zo ta'aziyya, Bafilani gidan Gishiri duk sun zo ta'aziyya. Linan sun zalikatul maut mai rai mamaci ne, mutuwa ta dauke mahaifinmu babu zato, rabu ka ji kansa ka haska
kabarin saka mai rama. Rafin fadar latu duk sun zo ta'aziyya, tsauni gidan mai kara duk sun zo ta'aziyya, gidan ale anguwan malamai sun zo ta'aziyya, garuruwa fa da dama sun zo ta'aziyyar nan alasaka da alkhairi. Masha Allah wannan gurin nake so na tsawaita, mai ta'aziyya Usman Jafar ne ku fahimta, ko kace abba kafi me yaban baban binta, da kuskuren da na yoyi lawo ya fi dan annabi. Kullum nafsin zalikatul maut mai rai